A zaman tattaunawa da aka yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka a Switzerland, wannan zama fa ya ɗauki matuƙar zafin gaske har sai da lamarin da ya kai ga delegate ɗin ƙasar Iran sun fusata sun fice daga ɗakin wannan taro sakamakon barazana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya musu. Sai dai kafin nan mu koma cikin wannan batu na ƙasar Iran da ƙasar Amurka, za mu ɗan tsallaka ƙasar Niger domin tattaunawa game da ci gaban abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan a wannan mako. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyo da na saka muku, wato ƙasar Niger fa da gaske suke a gurin yaƙi da ta'addanci da kuma tunkarar dukkan wani ƙalubale da ya fuskance su, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo dai wato mahukuntan ƙasar Niger ne suke bibiyar asalin tushen inda waɗannan 'yan ta'adda suka yi shirye-shiryen su na zuwa su kai farmaki a filin jirgin sama na Diore Hamani, wanda akwai manufofi da dama da suke ƙarƙashin wannan hare-hare, inda aka samu wani gida kamar yadda kuke gani. Wannan gida labari aka kai ma jami'an tsaro kuma suka zo suka kewaye shi, wanda suka samu mota taxi a wannan gida. Baya ga tsananta bincike sun taho da na'urori na detecting ɗin bama-bamai da dai abubuwa makamantan haka, wanda suka ga wani alam a daidai jikin wata katanga da yake nuna cewa an binne wasu abubuwa, wanda ana zaƙulowa aka ga jakakkuna ne ga su nan shaƙare da makamai da dai sauran abubuwa har ma da bindigogi da dai sauran abubuwa da dama da aka samu wanda yake da alaƙa da su waɗannan 'yan ta'adda da suka yi coordinating ɗin wannan attack ɗin na Diore Hamani, wanda suna da manufofi masu girman gaske na wargaza ƙasar Niger. Sai dai da yake duk abin da aka ce gwamnati da gaske take ba da wasa ba, ta ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, yana da wuyan gasken gaske ɗan ta'adda ya yi nasara. Wato al'ummar ƙasar Niger fa suna matuƙar ƙoƙari, lamari ne da ya shafi ƙasarsu, lamari ne da kuma suke da haɗin kai, matuƙar haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da al'ummar gari. Wanda bayan an kama waɗannan abubuwa a cikin wannan gida, babu ɓata lokaci gwamnati ta yanke shawarar a ma rushe gidan gabaki ɗaya, a baje shi har ƙasa completely to the ground. Haka zalika hatta ita kanta motar da aka samu a cikin wannan gida, mahukunta ba su ɓata lokacin wani abu ba, murƙushe ta aka yi ƙurmus, aka saka katafila ta dandaƙe ta gabaki ɗaya, kamar yadda kuka gani na saka muku a cikin wannan bidiyo. Wato lallai ilalla idan aka ce ana fama da matsala ta rashin tsaro ko ana ƙoƙarin ganin bayan ƙasa, idan akwai wasu maciya amanar ƙasa da masu bawa 'yan ta'adda haɗin kai, kawo wannan ƙarshen matsalar rashin tsaron tana da matuƙar wahalar gaske. Amma idan ya zamana cewa akwai haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da gwamnati, dukkan wani motsi na ɗan ta'adda ko wani yunƙuri al'umma suna sa ido suna gani, da zarar sun gani za su sanar da mahukunta, wallahi ta'addanci ba zai taɓa samun gindin zama ba. Don babu wanda ya isa ya shiga cikin wata ƙasa ya shirya wani abu na ɓarna ba tare da idon wani ya kai kansa ba, sai dai ko ya nuna ko halin ko in kula na ƙin sanar da mahukunta, ko kuma ya ƙi yin abin da ya dace. Amma in dai al'umma za su dinga sanya idanu, duk abin da ka ga ba daidai ba ko kuma kake zargin cewa akwai lauje cikin naɗi za ka sanar da mahukunta, to ta iya yiwuwa kafin a kai ga ƙulla wannan abu Allah ya ba su nasara su zo su bincike kuma su gano wanda suke da hannu a cikin wannan lamari kuma suke ƙoƙarin kitsa shi. Ina matuƙar jinjina ma al'ummar ƙasar Niger, wannan soyayya da suke nuna ma ƙasarsu da jagororinsu ba ƙaramin taimaka musu take matuƙar gasken gaske ba, wanda irin wannan hanya idan suka ci gaba da bin ta lallai za ta ci gaba da haifar musu da ɗa mai ido. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara, Allah ya kawo musu ƙarshen waɗannan fitintunu. Za mu koma ƙasar Iran da ƙasar Amurka a ƙasar Switzerland. Kamar dai kuka sani a 'yan kwanakin nan abubuwa sun ɗauki zafi kala-kala, sai da ta kai ga lamarin da an ɗan dawo ma yaƙi na taƙaitaccen lokaci. An ga ƙasar Amurka ta ci gaba da kai hare-hare cikin ƙasar Iran, ita ma ƙasar Iran ta ci gaba da kai hare-hare a sansanin sojojin ƙasar Amurka. Sai dai daga bisani an zo an ƙara zama a kan teburin sulhu, wanda aka yanke shawarar za a ɗauki mataki ƙwaƙƙwara na kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda aka yanke shawarar za a je a zauna a ƙasar Switzerland a ci gaba da tattaunawa akan wannan matsalar gaba da gaba, sannan a sanya hannu akan muhimman lamura, abubuwan da suke da sarƙaƙiya kuma a warware su ta hanyar diplomacy, wato hanyar tattaunawa.
wanda ƙasashe guda 3 ne suka tafi ƙasar Switzerland, akwai ƙasar Pakistan. Kai saboda girman lamarin nan har Firayim Ministan ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif da shugaban hafsan sojojin ƙasar Pakistan Munir Asif su ma fa sun je wannan guri. A ɓangaren ƙasar Iran akwai ministan harkokin ƙasashen waje na Iran wato Abbas Araghchi da Parliament Speaker Muhammad Baƙir Ghalibaf da dai sauran wasu manya. A ɓangaren ƙasar Amurka mataimakin shugaban ƙasar Amurka da dai su ma manyan muƙarrabai wanda aka je aka fara wannan zama, sai dai kafin wannan zama wato abin da akwai ban al'ajabi da ban mamaki yadda aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara barazana wa ƙasar Iran. Wannan lamari yana ban mamaki. Wato ni fa a iya gani na ido da ido ban san wata ƙasa da ta taɓa yi ma ƙasar Amurka tirjiya kamar ƙasar Iran ba. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta, ta yi yaƙi da ƙasar Iran na gaba da gaba, an harba makamai, an yi ɗauki ba daɗi, wanda duk hakan ya nuna cewa babu wani tsoro a tattare da su, kuma a shirye suke duk lokacin da wani ƙalubale makamancin haka ya tunkaro su za su mai da martani. Amma sai na ga duk lokacin da wata gaɓa ta samu sai na ga shugaban ƙasar Amurka yana yin wani abu na ban mamaki da ban al'ajabi. Ta yaya a zo kan teburin sulhu wai kana aiko da saƙon gargaɗi irin kamar idan ba ku miƙa wuya ba sai wani abu ya same ku, irin saƙo ne na cewa idan fa ƙasar Iran ba ta yi abin da ya dace ba, ta dakatar da mayaƙanta da suke Lebanon da suke wai kamar ƙalubalantar ƙasar Yahudu, to fa da yiwuwar su ci gaba da bambame ƙasar Iran. Kai har ta kai ga lamarin yana cewa ma ba lallai ba ne muƙarraban ƙasar Iran su iya komawa ƙasarsu lafiya idan wani abu makamancin haka ya ci gaba da faruwa ko kuma deal ɗin bai yi yadda ransu yake so ba, wanda hakan ya sa aka ga muƙarraban ƙasar Iran sun ma fice daga ɗakin taron gabaki ɗaya. In ya so koma me za ka yi sai ka yi daga baya, amma ba za mu yadda mun zo kan teburin sulhu ana tattauna da mu kana yi mana barazana makamancin haka ba. Mu ma al'ummar ƙasarmu da sojojinmu a shirye suke su mai da martani kowane iri idan ka maida mana da martani ko kuma ka ɗauki wani mataki a kanmu na kai mana farmaki. Wato a nan abin da nake so in haska mutane, the only way to survive kawai shi ne ka yi tanaji na musamman domin kare kanka. Na fahimci babu wani mutum da zai zauna lafiya ko kuma ya iya samun cikakken 'yanci ba tare da yana da ƙarfi ba, wanda wannan shi ne dalilin da ya sa wasu ƙasashe suke ta fafutuka sai sun mallaki makamin nukiliya. So na lura akwai irin gadara da son zuciya ta irin waɗannan, to wannan fa abin da ya bayyana a zahiri kenan. Allah kaɗai ya san su sauran ƙasashen wace irin barazana aka musu ta ƙarƙashin ƙasa suke biyayya ga ƙasar Amurka. Yanzu ne abubuwa suke ƙara fito ma da al'ummar duniya fili ta yadda ake ganin ƙarfe-ƙarfe da kama karya a zahiri mararatan. To ku ƙaddara sauran ƙasashe irin waɗanda ba su da makamai ba za su iya yaƙin gaba da gaba ba, barazanar da ake ma rayuwarsu da ƙasarsu. Ina jin shi ya sa wasu ƙasashen suke biyayya fiye da kima, mutane suka kasa fahimtar lamura. Saboda in a nan za mu yi adalci, in dai har kamar yadda Iran take da wannan bala'in tirjiyar aka yi mugun ɗauki ba ita da al'ummar ƙasar ta kaf a shirye suke su ba da ransu a kan su kare mutuncin ƙasarsu, ba a bar su ba ana musu wannan barazanar a zahiri duniya tana gani. To ka ƙaddara sauran ƙasashe irin na Larabawa da sauran ƙasashen da ake sa suna yin wasu abubuwa, kenan su wata irin barazana aka musu ta ƙarƙashin ƙasa suke miƙa wuya. Ban sani ba ko mutane sun fahimci abin da nake nufi a wannan gaɓar. Saboda za ku ga yadda wasu ƙasashen babu musu babu jayayya suke bin ƙasar Amurka sau da ƙafa, ba sa iya mata jayayya, sannan duk wani abu da ake ma sauran ƙasashen musulmi ba sa iya sa baki. Sai mu zo mu yi ta mamaki muna al'ajabi muna ganin to ya aka yi haka, ya kuna musulmi, ya kuna da kuɗi, ya kuna ba da hannun jari a cikin ƙasar Amurka, amma ba kwa iya ba da shawara a sassauta ma wasu ƙasashen 'yan uwanku ko kuma kada a ɗauki wani mummunan mataki a kansu. Sai mu yi ta mamaki. To yanzu ni wannan abin da ya faru gaskiya ya fito min da abubuwa a fili. Ni ina ganin su kansu waɗannan ƙasashe ba ma a iya wai son ransu ba ne, a sakacin da suka kasa ƙarfafa kansu ta hanyar tanadar sojoji ko makamai, kuma babu wani jajirtacce da zai iya cewa a'a ba mu yadda ba za mu yi ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. A'a kowa tsoro yake ji. Akwai hanyoyi da dama da ake ƙulla ma shugabanni conspiracy, wasu a yi poisoning ɗinsu, wasu a zo ta ƙarfi a ƙwace mulki, wasu a haɗa zanga-zanga a ƙasarsu a rusa gwamnatinsu a tarwatsa ƙasar. Akwai abubuwa plan da tactics, kowace ƙasa tana da irin abubuwan da ake tunkaranta da shi da za a iya nasara a kanta.
wanda ita kanta ƙasar Iran ɗin ba da ake magana tana yaƙi da ƙasar Amurka, duka waɗannan tactics ɗin an yi amfani da ita, an kashe shugabannin, an yi amfani da zanga-zanga, an kai hare-haren, ba su yi nasara ba ne aka zo kan teburin sulhu har ake maganar za a tattauna akan buƙatunsu a musu, su ma buƙatun ƙasar Amurka wasu a yi haƙuri a sassauta. To ku kalli wannan fa kenan. To wanda kuma ba zai ma iya yaƙin ba fa a tsorace yake, shi bai so a kashe shi, bai so a ƙwace mulkin shi, bai so a fasa mai ƙasa. Kun ga sai dai jikin shi na kirma ya ce to mun yadda kawai. Da an ce ku yi kaza za su ce mun yadda, ku zo ku sa hannun jari mun yadda, kar ku yi kaza mun yadda, ba za mu yi kaza ba mun, shi kenan kawai sai dai su rinƙa haka. Iya abin da na fahimta kenan game da wannan tattaunawa da aka yi a Switzerland, saboda lamarin ya ban mamaki. Duk da irin wannan ƙazamin ɗauki ba daɗi da aka yi, amma kuna da baki na ci gaba da barazana ma ba a ɓoye ba a idon duniya. To wannan ya tabbatar da cewa tsakani ga Allah ƙasashe da dama suna cikin tsaka mai wuya, musamman a halin da suka tsinci kansu a hannun ƙasar Amurka nake nufi ma musamman kenan kai tsaye. Saboda ni na ga cewa in dai har ƙasar Iran tana da wannan taurin kan da za a yi ɗauki ba daɗi da ita ta yi tirjiya ta ƙarshen ƙarshe, amma fa ba a daina mata barazana ko umarta ta yi wani abu ba. To ina kuma ga sauran ƙasashe, kuma ina ganin ya kamata ku zurfafa bincike ku yi lissafi akan wannan maganar da na hakaito muku. Tabbas akwai babban lamari a cikin abubuwan da suke faruwa, da muka ga wasu ƙasashe sun yi shiru ko kuma ba sa ma iya wani motsi ko su yi wani yunƙuri na ƙwatan ma kansu ‘yanci, ballantana ma wata ƙasa. Wannan ni shi ne hasashe na. Wannan tattaunawa dai ta gudana, an ɗan cimma wasu abubuwa kaɗan, wanda ana nan dai ana ci gaba da tattaunawa ba ta zo ƙarshe ba. Musamman dai yanzu mafi girman abin da aka cimmawa shi ne sakin kaɗan daga cikin wani abu na cikin dukiyar ƙasar Iran da yake maƙale, frozen asset, da maganar ɗage naval blockade, da kuma maganar buɗe Strait of Hormuz, wanda shi ne yanzu background na duka wannan tattaunawa, kafin daga bisani maganar ci gaba da haɓaka tataccen uranium ko wani abu makamancin haka, shi ne abin da zai zo na ƙarshe a cikin wannan tattaunawa. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sababbin rahotanni da zaran abubuwa sun bayyana. A nan zan dakata domin kada bidiyon ya tsawo. Assalamu alaikum warahmatullahi.